alaramma sai ka ja mana ayat mu ji yau da mi za mu fassara cikin wannan littafi namu mai girma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato za mu fara karatu da sunan Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi wanda ya ba mu iko da dama na gudanar da wannan karatu. Ilam ka sani ya kai mai kallo da saurare a za ki tawon wannan littafi da kake gani sammai juhu malam mai littafi ya saka masa suna tabar ra'asi littafin kawuna. Wannan ma da rastuhu yayin da malam ya karanci wannan littafi ya ga waɗansu irin abubuwa kala kubati, wato malam ya ga abubuwa da dama kamar kubobi watarbi da bugaye da ya sha wallahi da lahani ma da ya fuskanta yayin karatun wannan littafi da kuke gani. ma ita yayin da ya iya wannan littafi kunna misala ibritu min aljinni, shi malam ya kasance kamar misali ibritu min aljinni jikan aljannu na 13. walakin idza jalastu sai dai malam in ya zanna shi kadai anta wahiran shi kadai in yayi zannen shi kadai da ka tul qahal zai tana da ya ƙuhar abun da ya tuno can ba sai ya saka shi dariya. la takmilu min al-qawla malam ya ce kare ya cika ko da surutu bawal awwal bari ya zagaya ya wada cikin babi na farko don ku fahimci me aka nufi. safar ila al-ardi yayin da ya tafiya zuwa ga wata ƙasa da ake ce ma Jordan wala azabajain da wata ƙasa da ake ce ma Azerbaijan, da altul yashu ya ga abubuwa kamar yashi kalma ul gullabi yashi mai kama da ruwan gulbi. hinar kulu yayin da ya shiga wannan hinar kulu hada malam yayin da ya shiga wannan yashi har da lana ajaban yayin da ya shiga wannan ƙasar mai wannan yashi ya ga abubuwan mamaki kan nisa'il asma'ul yahudi, ya ga abubuwan mamaki kamar waɗansu mata da haɗu da su wato nisa'u azamul yahudi. malam makare haka baka magana ka take matan haka take matan azamul yahudi wasu kalan mata ne wanda Allah ya halitta duniya haka magana ka take malam waɗanda ba a taɓa irin su ba duk Najeriya duk duniya in ba Azerbaijan ba fa inda Allah ya roye shi da yashi wani kalan yashi ne Allah ya halitta cikin wannan ƙasa. in ma ba kai a hankali ba kana kwanci sai dai kawai ka ji yashi da kira da muka bidiyo kwal da kai na gani in ka magana ji bidiyo kwal su kuma ne sa azamul wani yahudi jahili ya shi ya gani da su gishiri su kuma ne sa azamul yahudi wasu kalan mata ne Allah ya halitta su da kaga sigar su kai kasan da sanin cewa ba kalan matan duniya ba ne kawai Allah ne ya yi su duniya in za su haifa ɗaya hudu suka haifa suna da mamma 14 duk kowane yaro baki biyu gare yana kama bibbiyu in kalli sa hudu su bibbiyu na Allah bibbiyu ne su hudu subhanallah. to kasancewar dai ana ma lokaci ya karatu gudun gamuce lokaci za mu dakata nan sai kuma wani mako idan Allah ya kai mana rai da mai bukatar ƙarin bayani ko kuma tambaya sai ya tuntuɓe mu ta waɗannan lambobin waya sai mun ji daga gare ku.